kai an shina ya sunanka tambayar ka ne ya sunanka ce dan ubanka sunanka abu sunana ne wanda ubanka cuwa tai gaman ga sunanka ya sunanka wacan gwake wacan gwake me kawo ka na ungo ka ibi kebal din taransoma wallahi wannan ka ganshi nan shi ya kawo ka shi ni ban san da wace taransoma kuke zuwa na rantsa Allah ban taba zuwa ba ga mu wallahi za mu kai ku daji din mu halbe ku wallahi na rintse da Allah kai samun dawon wuta cikin bindiga wallahi tsuguna kyale su ina zuwa ga mu gaskiya taransoma nawa kuka taba zuwa taransoma nawa kuka taba zuwa kace kai taransoma nawa kuka taba zuwa muka fara ni ita ce farko wurinka in ma ba ku gaya mu gaskiya nan wurin ba za ku gaya mu wallahi mun taro yan ungo su kashe ku wallahi waɗannan mutanen yanzu wallahi